Shaiɗan maƙiyin mutum ne, yana sanya masa waswasi, yana yi masa fatan sharri, yana yi masa hassada a cikin al'amura masu kyau. Allah ta'ala ya tabbatar mana da ƙiyayyarsa a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Abin tambaya shi ne, wane yake kare mu daga ƙiyayyar shaiɗan? Menene makaminmu na yaƙarsa a rayuwa? Amsar ta zo a cikin faɗin Allah Maɗaukaki. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Makamin mutum na wannan yaƙi shi ne shiryar da Allah ya saukar wa manzansa sallallahu Alaihi wasallama, wato Alƙur'anin da yake hannunmu. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani ba zai ɓata ba a duniya, ba kuma zai baƙin ciki ba a lahira. Allah ka sanya mu cikin ahalin Alƙur'ani. أنوار التنزيل